annabi na shine na daya. Cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Ubangijin nan da ya kage mari yayi mai laifi da hukuma, bani dama in tsara yabo ga shugaba na manzon rahama. Silarsa ne kai mutum aljan maza da mata duka al'umma, wani sashin na ƙaunarsa wani sashin ba sa son sa, kuma shi yayi musu alfarma. Cikakken mutum mai alfarma Kan ya zo rabbi yana ta fushi saboda bayi sun mai kishiya. cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Kafin da nisa a cikin baitin Khaliki amshi du'a'ina, dan isar mai hasken fuska da walwali ko da tsakar rana. Talatin da kai masa tuntun kanun ko su duga muradina, a sanyo da duk sabai nashi da matansa har ƴaƴayen shi sun yi wa addini hidima. Cikakken mutum mai alfarma Irin su shehi na Tijjani Barhama ya zamto aya. cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Ya Sharif Sani na annabi makiyanka sun shaide ka, kuɗi da mulki neman suna babu ɗai wanda ka yau ɗauka. Kan ma'aiki shaidai karka ka tattare ga shagirjinka, uban kwarai shehu Abdallah a azare ka zamto fitila, Allah ya ƙara ma himma. Cikakken mutum mai alfarma Ko ya bar mu da soyayya ta gaskiya gun mahadin shari'a. cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Salamun alaika Rasulallah, takobin Allah saifullah, min amince kuma mun yarda ba kamar kai gunjan lalla. Bangaren karfi ko to sai nasabar ka ba ta da illa, iyayensa ba su yi laifi ba, tun a sa'in ma bai zo ba cikin nufin Allah mai hikima. Cikakken mutum mai alfarma Hakan yake damun makiyansa, yaya annabi ya zo na daya. cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Kar ku mance shi ne gwarzon da yammai da kafirci tsararo, shekaru 23 ya haɗa kan bayi sun taro, su bauta Allah su yi mai da'a su daina bautar dabba toro. Akan hakan ne wasu kekinsa, shi ko Allahu yana son sa har ma yana yi mar hidima. Cikakken mutum mai alfarma Shin menene ribar magiyansa har suke yin hayya hayya? cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Abin da ke sani nake fahari da annabi na ba kokonto, na farko dukan wani mai girma ga annabi na zai yi kwanto, ko anan ko ranar mashar a sanda rai ke neman ceto. Annabawa na mai ladabi saboda girmansa agun rabbi, shi kwadai baya yin kyama. Cikakken mutum mai alfarma In ya cece mu ya ceto su a ciki baya ware daya. cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Kwarai halin annabi ne ga yara har ma tsofi, yana da sauƙin kai ko yaushe a zuciya ta yi ba ta zafi, baya zancen wani bayanan ko kwacin fiska ko korafi, sai dai yabo ga makwabcinsa ko da makwabcin nakinsa za ya gaishe shi ya mar hidima. Cikakken mutum mai alfarma Hakan kwarai ai ya ma faru a zamani na ba jayayya. cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya. Idan kuna ji na sai ku kashe kunnuwa na kuna ɗan furzo, akan batun halayen wannan makwabcin da ke cutar manzo. Idan ya ɗebo shara ta gidansa har da datti da ruwan kanzo, sai ya watso kuma ya yi dariya cikin gidan annabi mai juriya, ashe ma'aiki baya kyama. Cikakken mutum mai alfarma Da kansa zai sa hannayensa ya ɗebe ta duba ya sanya. cikakken mutum mai alfarma annabi na shine na daya.
abinda ya sanya makwabcin nan a kullum yake watso shara, baya son annabi ko sau ɗai a zuciyarsa ko hira. Wata rana manzon Allah shi da ashabu suna hira, ya tambaya ban ji makwabci ba, abinda ya saba bai yo ba, ashe makwabcin yau na kirma. Cikakken mutum mai alfarma. Suka yi faɗin ya manzon Allah makwabcinka ba shi da lafiya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya. Yace da su duka ku tashi mu je mu gaida shi ba zance na zama. Ma'aikinmu ya je dubo shi har ya mar kyauta mai girma. Makwabcin da kansa yake nazari na daina watso marlima, tun da halinsa ya zo na daya a tsarin ɗabi'un tarbiyya zana yau imani nima. Cikakken mutum mai alfarma. Hakan akaiken halin annabi ya mai da gaba soyayya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya. Salamun alaika rasulullahi, sadiya sami ni ke kwankwan a kofar gidan manzon Allah, nufina ya ce mini zo amin. Mafi wadata da yawan kyauta, amshi baitotin shi kenan. Ina da ƙaunar ka a ruhina, saboda kai ɗai ne zaɓina, zuwanka ne kai mana alfarma. Cikakken mutum mai alfarma, kan ka zo kowa na a cikin duhu na jahilci ba ƙarya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya. Ina ƙawaye na yan mata, mu so ma'aiki ba sassauci, suwansa ne alfarma ta shigo, maza suke yi mana adalci. Mu je mu zauna a gidajenmu, maza su kawo mana abinci. A tsari na baya ba haka ba, ma'aiki ya ce bai yarje ba, kan ya zo mu ba suke kyama. Cikakken mutum mai alfarma, auren su ma baya kan tsari, zuwan ma'aiki min yau da riya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya. Ƙarshen rabauta barka da zuwa kaiwa rijalu ba wai ba, cikakken mutum manzan Allah irin kama Allah bai yo ba. Abun sama kowa dabba ne, kai kadai bai sanya ciki ba, ya baka sandar kiwon bayi, ka tausa kowa kar kai shayi, rawainiyar ka shine yayi ma. Cikakken mutum mai alfarma. Idan ma'aiki ya ce mu bi can mu je kawai karmi jayayya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya. Tammas anan ne zan huta, sha'irin bai wuce kolo ba, hakikar yabon manzon Allah yana ga Allah ne ba wai ba. Ruwaye ka ƙara salatin ka ga Mustapha da hafarin duba, salatin yana she ruhinsa da 'ya'yansa har da sahabbansa, ni ko ayi mun alfarma. Cikakken mutum mai alfarma. Dahiru sha'ir sunana, Allah tsare ni da faɗin ƙarya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya. Cikakken mutum mai alfarma, annabi na shi ne na ɗaya.